Buri wannan duniya bar hange-hange yan uwa, ka to sai ka sani kai ma ka wani a rayuwa. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa a sabon shiri mai suna a wani gida. Shiri ne da Nabila Rabi'u Zango wadda aka fi sani da Nabila's Lady marubuciyar zamani wacce ta shahara wajen wallafa littattafai daban-daban. Shirin zai rika zuwa muku ne a kafar YCMC News Kaduna a shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok wadda Baraka Salisu Abdullahi za ta rika gabatar muku. Usman Ibrahim Mahuta shine shugaban shirin da kuma haka nake cewa ku kasance da mu a cikin shirin domin ilmantuwa da kuma nishadantuwa. Buri wannan duniya bar hange-hange yan uwa, ka to sai ka sani kai ma ka wani a rayuwa. Zaune suke gaba ɗayansu a falo, Fahad da Faruk sai ɓatare suke yi saboda an dawo daga faskari. Ba kamar Faruk ba, saboda shi a garin yake karatu. Bayan sun gama cin abinci kowa ya wanka, malam ya ce kowa ya kawo result ɗin shi. Faisal da Fatima ne suka fara shigowa falon, amma sauran sai da suka daɗe kafin su dawo. Sosai malam ya ji daɗin yadda result ɗin Fatima ya kasance. Gaba ɗaya excellent sun fi yawa. Good ɗinta 2. Haka ma result ɗin Faisal na wannan karin ya fi na koyaushe, domin ya samu grade mai kyau. Hannu ya miƙa ya karɓi result ɗin. Farida kallonta yana faɗin, wannan ai ba rubutun malamin ku bane, kuma duk wanda ya kalli score ko bai yi total ba ya san bai isa a ce kin samu wannan mark ɗin da average ɗin ba. Mama ta ce, kamar ya, ka san dai Farida ai tana da ƙoƙari. Murmushi malam yayi ya ce, to ai ko ni ba malamin makaranta bane ya isa in gane abin da kika yi. Kuma da alama ga wani baƙin lalle nan da ya zuba a daidai kan ainihin total ɗinki da average ɗinki. Ya aka yi hakan ta faru? Ciccire ido Farida ta fara tana faɗin, muna ƙunshi ne ya zuba a kai. Dariya malam ya sa ya ce, lallai wannan lalle akwai shi da lura. Wato da ya tashi zuba sai ya zuba a daidai inda rubutun yake. Kuma daga nan bai ƙara matsawa ba, ya tsaya a daidai wajen. Farida kada ki ɓata mini rai. Wannan rubutun ba na malami ba ne. Farida ta ce wallahi malam ba ni ce na rubuta ba, haka malaminmu ya bani, shi ne ya rubuta. Malam ya ce, to ina jin shi ne ya yi kuskure wajen total ɗin, amma zan sake total in fidda mark ɗin da kuma average ɗin. Kin ga idan za ku koma sai in je in same shi. Ya kamata a nuna mashi kuskuren shi. Saurin ɗago kai Farida ta yi kamar za ta yi kuka, ta ce don Allah malam ka kyale shi. Hannu malam ya sa ya ɗauke ta da mari, wanda gaba ɗaya falon sai da suka firgita. Mama kuwa saurin tashi ta yi tana kallon malam cike da mamaki. Sosai ranta ya ɓaci, wani irin ihu Farida ta sa tana birgima a ƙasa. Cike da ɓacin rai, malam ya jawo dorinar shi ya fara dukanta. Duk yanda mama ta so ta ƙwace ta, kasawa ta yi. Tun Farida tana kuka da ƙarfi har ta daina, sai da ya mata dukan da bai taɓa mata shi ba ya sake ta. Hankalin Fahad ne ya tashi domin ya gane dalilin da ya sa malam ya doki Farida, saboda ta yi mashi ƙarya. Hannun malam ya ɗora a baki yana faɗin, rufe mana baki, idan na ƙara jin kukanki sai na ƙara maki. Komawa mama ta yi ta zauna ranta a ɓace, sai dai sam babu wanda zai iya gane hakan. Faruk ne ya yi saurin miƙa mashi result ɗin, sosai ya ƙara ja baya. Kallon shi malam ya yi, fuska a ɗaure ya ce, kana JS3 amma kana kawo mani wannan result ɗin? Babu abin da zan ce maka domin yanzu ka girma, don abin da ka yi
daidai da kai ne, idan kuma aka yi maka repeating ba ni da matsala, kuma wallahi sai ka maimaita ajinka. Kallon Fahad ya yi yana faɗin ina naka, ja da baya Fahad ya fara yi yana faɗin nawa faɗuwa ya yi. Saurin cafko shi malam ya yi, haka ya zane shi yana tambayar shi inda ya kai nashi. Ihu kawai Fahad yake yi yana kiran mama, sai da malam ya yi mashi dukan tsiya ya fasa mashi jiki, sannan ya ce ya je ya ɗauko mashi result ɗin. Da gudu ya fita, sai gashi ya dawo da shi duk ya duƙunƙune. Karɓa malam ya yi yana dubawa, gaba ɗaya result ɗin bai yi kyau ba. Gashi wajen teachers comments malamin ya kawo ƙarar Fahad na rashin jin da yake yi, kuma baya zama a class. Sosai ran malam ya ɓaci, kallon shi ya ce ka kyauta ai, dama tun da na ji ka faɗi haka na san baka yi abin kirki ba, kuma ga shi malaminku ya ce baka zama a aji, gidan uban wa kake zuwa? Cikin kuka Fahad ya ce wallahi ina zama. Malam ya ce irin wannan halin ka ɗora ma kanka ko? To ka sani wallahi duk wanda ya ja aka kore shi daga makaranta, ni babu ruwana, sai dai ya dawo ya zauna a gida. Ba zan ƙara ɓata lokacina da kuɗina wajen neman maka makaranta ba. Mutanen banza gashi dai daga farko kamar ku ne mutanen arziki, amma daga ƙarshe ku ne mutanen banza, waɗanda nake ganin kamar su ne za su yi irin halinku, gashi sun bani kunya. Don Allah kalli result ɗin Faisal. Ke kuma babbar munafuka, kina ƙaramarki har kin iya yin munafurci, JS1 kiki, amma kin san ki canza rubutun da malamin ku yayi. Wai ni za ki faɗa ma lalle ne ya zubar maki. To ki sani sai na kai ma malamin ku result ɗin. Idan ya so sai ya nuna ki a gaban 'yan ajinku, kuma shi ma ya zane ki, don hakan ya zama darasi ga sauran yaran. Ku tashi ku bani waje. Saurin tashi Farida ta yi tana kuka, ta san idan malam ya kai ma malamin su result ɗinta dariya za a yi mata, kuma za ta sha kunya. Tashi su Faisal suka yi, Fatima sai kunshi dariya take yi, shi ko Faisal sai murmushi yake yi, mama sai bin su take da wani irin kallo. Tsanarsu ta ƙara shiga ranta. Haka suka fita, shi ma Fahad sai hararar Faisal da Fatima yake yi. Haka ma Farida, Faruk kuwa sai dariya yake masu. Suna fita, mama ta matso kusa da malam tana faɗin ka yi haƙuri. Ka san halin yarinta, kowa da irin tashi. Wata rana sai labari, malam ya ce labari marar daɗi ba? Murmushi mama ta yi tana faɗin haba malam, ya za ka ce haka? Kada ka manta fa, maganarka mai daɗi da marar daɗi za su iya yin tasiri a kan yaranka. Addu'a ita kaɗai ce abin da ya fi kamata ka yi masu, amma ni na san akwai abin da yake faruwa da yarana. Kukan munafunci ta sa tana faɗin kai ma shaida ne akan yarana. Duk unguwarmu babu wanda ya fi su ƙoƙari, amma lokaci guda a ce yara sun ja baya, wallahi na daɗe ina zargin wani abu. Ai ko da za su ja baya, bai kamata a ce su duka sun ja baya ba. Kalli Faruk, yaron da sam karatu baya mashi wahala, kalli irin kyautukan da yake amsa, amma tun da ya shiga wannan makarantar shi kenan komai ya lalace. Ni na san dama ba za ki bar ni ba. Waye bai san halin 'yan gidanku ba, saboda tsabar asiri uwarta har ta tsufa bata bar mijinta yayi aure ba. So nawa yana zuwa neman aure sai magana ta yi ƙarfi kawai ta lalace. Yanzu kuma gashi nima Allah ya haɗa ni da kishi da jinin asiri. Ni wallahi dama ni ce ta yi mawa na bar gidan, in bar mata yaran ta riƙe, matuƙar za ta bar su da ƙoƙarinsu. Kana kallon yadda Faisal yake wani irin murmushin mugunta, yaron da ko dariyar kirki baya yi a gabanka. Aini tun da Faruk ya shiga makaranta, in ne take bashi wani abu a ɓoye kuma ta ce kada ya faɗa maka, na san ba abin arziki ba ne. Duk idan zai tafi sai ta daka mashi yaji da ƙuli ta bashi, sai ka ce yaron marayu. Haka ma Fahad da za su tafi, shi ma abin da ta bashi kenan. Ashe dama akwai abin da ta ƙulla. Na ɗauka kawai tana yi ne don Allah, shi yasa ta ce ba sai an faɗa maka ba. Ni kuma ganin abin arziki ne yasa ba na faɗa maka. Don ba a so don mutum ya yi abin arziki sai an faɗa. Kuma ka kira Farida ka tambaye ta. Tunda kuka dawo, ta ce za ta faɗa mani wata magana akan inne. Wai ta je makarantarsu, sai dai bata gama faɗa mani ba, ka kirawo mu nan. Idan gaskiya ne
me in ne za ta je makarantar su Farida. Jikin malam ne ya yi sanyi kuma lokaci guda fuskar shi ta canza. Kallon mama yayi yana faɗin, kin tabbata Jamila ta je makarantar su Fatima? Mama ta ce, ni ban gama jin labarin ba, amma ka kirawo Farida da Fatimar za ka ji komai. Jinjina kai yayi ya ce, biri ya yi kama da mutum. Ai na san irin baƙin halin Jamila za ta iya yi ma yaran nan wani mugun abun. Gashi nan yanzu yaranta ne kaɗai suke ƙoƙari a gidan nan. Yanzu kuma ta koma za ta ɓata mani yara. To wallahi duk da ina jin kunyar Alhaji Mansur, zan ja mashi layi tsakanin shi da yarana. Tashi ki kira mani su. Saurin tashi mama ta yi, cike da farin ciki ta fita. Kafin su zo sai da ta ce ma Farida da Fati duk abin da ta sani har ma da na ƙari duk ta faɗa. Aiko suna zuwa malam ya tambayi Farida akan zuwan inne. Tsaf Farida ta kwashe duk abin da ya faru har ma da ƙari ta faɗa masu. Daga ƙarshe ta ce kuma da na je wajen su inne koro ni ta yi, bata bari na ga abubuwan da ta kawo ma Fatima ba, sai dai kawai Fatima ta kawo mani wasu kaya. Lokacin da na ci wani abu da ta yo mana, sai da na yi ta amai har clinic sai da aka kai ni. Kuma tun daga lokacin idan aka koya mana karatu sai in ji na gaji da class ɗin, kuma ba na gane komai. Amma farkon zuwar mu har kyautar kuɗi malaminmu yana bani idan na bada amsa. Salati mama ta fara yi tana tafa hannu. Jawo Farida ta yi tana duba idonta tana faɗin, ni dai tun da kuka dawo nake kallon ki, gaba ɗaya na ga kin canza, kuma Fatima ta yi wata irin ƙiba, ashe da abin da kika ci. Kallon Fatima malam ya yi wadda ta yi ƙasa da kanta yana faɗin, ke da gaske uwarku ta zo makarantarku? Cikin kuka Fatima ta ce, ta zo, amma wallahi duk abin da ta kawo mani shine na ɗibar ma Farida, kuma mu da muka ci babu abin da ya same mu. Tsawa malam ya daka mata yana faɗin, rufe mani baki, yarinyar ki ƙarama amma kin iya hali irin na uwarki. Kallon Faisal yayi wadda gaba ɗaya ya haɗe rai. Kai Faisal, mamanku ta je makarantar ku? Kanshi yana ƙasa ya ce, ta je ta duba ni. Zufa ce kawai take zubo ma malam. Jinjina kai yayi ya ce, ku tashi ku bani waje. Bayan sun tafi mama ta ce, ka ji da kunnenka ko? Ai na faɗa maka, wallahi in ne ba ta son ka da yaran nan. Kaga yanzu tunda suna boarding za ta rika zuwa tana hure masu kunne, tunda mijinta mai kuɗi ne za ta rika saya masa abubuwa da baka saya masu ba. Idan suka ga haka dole su fara tunanin komawa wajenta. Kuma kaga yarana su ne a baya, domin iyakar abin da ka siya masu da shi kadai za su yi amfani. Su kuma suna cin kashi biyu, to wallahi sai ka ɗauki mataki. Idan kuma baka ɗauka ba, ni zan ɗauka saboda kare yarana. Ba zan zauna ta nakasa mani yara ba. Yanzu gaba ɗaya Fahad ya kangare, yaro mai natsuwa mai kunya, amma yanzu bai da ita. Ga rashin ƙoƙari. Haba, ai abin ya yi yawa. Malam ya ce ki yi haƙuri, sai yanzu na fahimci komai. Kuma na yi da na sanin dukansu, kuma zan ba su haƙuri. Tabbas ba laifinsu ba ne. Daga yanzu ba zan ƙara dukansu ba. Ita da mijinta zan ɗauki mataki a kansu. Idan suka yi wasa, wallahi daga Fatimar har Faisal ɗin zan maido su dai a nan garin. Kin ga ba za ta ƙara ganin su ba. Ki yi haƙuri, zan ɗauki mataki sosai. Ba zan bari wannan karon Jamila ta ci nasara a kaina ba. Sosai mama ta ji daɗin abin da malam ya ce. A ranta tana faɗin, yanzu na ji batu, amma kawai ka kama yarana kana jibgar su, kuma wallahi sai na saka ka doki Fatima da Faisal kamar yadda ka doki yarana. Bayan kwana biyu da faruwar haka, malam ya kira Farida da Fahad ya ba su haƙuri, kuma ya ce su riƙa yawan addu'a saboda sharrin maƙiya. Haka mama ta tarsa su ɗaki tana tambayar su dalilin da ya sa ba sa ƙoƙari. Fahad ne cikin
gunguni ya ce, kawai mama yanayi ne. Mama ta ce, to ina so ku ƙara dagewa na samu na yi malam dabara daga yanzu ba zai ƙara ganin laifinku idan ba ku yi ƙoƙari ba. Fahad ya ce, Allah mama, sai na rama dukan da malam ya yi mani akan Faisal. Kin ga yanda yake mani dariya shi da wannan munafukar? Mama ta ce, ka bar ni da su. Ka san dai Faisal ya fi ƙarfinka. Yanda malam ya doke ku, haka zan doke su. Farida ta ce, wallahi mama, baki ga mijin inne ba. Kuɗi gare shi. Kin ga a cikin motar da suka zo kamar wani gwamna? Yanzu Fatima ta samu wata kawa 'yar gidan 'yan gayu, ko kallo na ba ta yi a makaranta. Baki ga uban naman da inne ta kawo mata ba, amma sai da ta bani, ni ko ban bata nawa ba. Ke ma mama ki rika zuba mata idan kin dafa mani. Mama ta ce, Farida kenan, ke yarinya ce, Fatima ta fi ki wayo. Kada ki yarda da duk abin da za ta maki. So take tafi ki kokari idan ta zo wajenki, ki daina kulata. Bana so ta koya maki mugun hali. Murmushi Faruk yayi ya ce, ke ma dai mama, kin cika wata magana. Taya Fatima za ta koya ma Farida mugun hali? Duka nawa suke? Ke dai kawai baki son su ne. Hannu mama ta kai ta bige mashi baki tana faɗin, wallahi ka shiga hankalinka da ni. Wai me yasa kake so ka raina ni ne? Dama fa na san kai baka bin bayana. Fahad da Farida su kadai suke son su ga farin ciki na. Baka san irin bakar wahalar da na sha wajen inne bane. Shi yasa lokacin da aka auro ta, kai kana yaro, baka san komai ba, shine yanzu kake goya ma yaranta baya. Faruk ya ce, koma menene, ai yanzu bata gidan, bai kamata ki rika nuna masa haka ba. Kin ga Farida bata bata abincinta ba, amma ita Fatimar ta bata. Kuma kin ga yanzu innansu za ta rinka je mata visitin da kaya masu yawa wanda suka fi na malam. Ai ba za ki ji daɗi ba idan Fatima ta hana Farida ko? Mama ta ce, tashi ka bani waje, kuma daga yanzu kada ka ƙara zama a kusa da ni, matuƙar za ka riƙa kawo mani irin waɗannan maganganun banza wanda bai kishin uwar shi. Tashi Faruk yayi yana murmushi ya fita. Fahad ya ce, ai dama wannan yayan ya fi goyon bayan Faisal, ko muna kwance a ɗaki sai ki ji yana ba shi labari, amma ban da ni. Mama ta ce, ka ƙyale shi, kai dai kada ka biye mashi, bana so ka sakar ma Faisal fuska. Ku tashi mu je kicin. To masu sauraro, da haka za mu dakata sai kuma a tara a shiri na gaba a cikin shirin a wani gida, littafin marubuciyar Zamani, wato Nabila Rabi'u Zango. Baraka Salisu Abdullahi ke cewa ku ci gaba da kasancewa da kafar YCMC News Kaduna a shafukanmu na YouTube da Facebook da kuma TikTok. A rage buri wannan